ranar baiko. Aha. Barka ne labai. Ka gaishe da John? Kai hakuri John. Indiyawa ba su cika da'a ba, musamman 'yan karkara abin sai da yi. Zo mu zauna. Kai baka gani ne? Zama za ka yi a jinyarsa? Kai nufin yana zaune ana? Yi hakuri John. Kada ka sa abin a ranka. Za ku sha kofi? A kawo. Gashi labai. Ai ba na ganin shi. Ya labai. Ya kuma za ka saki kofin ka fasa shi. Yau to ai na dauka zai karba ne. Wa kenan? Me gida John mana? Me John kuma yake a nan? Ka sa shi ya ji ba daɗi, ya tashi ya tafi sa. Ya ji ba daɗi? To ma me nace masa? Oh, John sakataren yayana ne. Ya bar aiki. Yayana ne kaɗai ke ganinsa. Me yasa mu ba ganin sa? Saboda mu ba zararru ba ne. John. To yi kenan. Zo zan faɗa ma. Barka. Ya da wannan. Domin na gabatar ma da shi. Malam ta za ka yi aure? Aure zan yi. Yasa nake tambaya ta za ka yi aure? Ni kuma tambaya nake aure zan yi. Tambaya nake ta za ka aure kanwar da Barash.